kowace sana'a kake, kowane kasuwanci kake, komai karancin jarinka ka tabbatar ka saurari wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, tabbas zai amfane ka. Abubuwa guda uku ka yi shi a cikin kowane kasuwanci da kake, ka yi shi a kowace sana'a da kake, tabbas zai taimake ka musamman wajen tara kuɗi. Abu na farko da za ka yi shi ne, idan har kana son ka tara kuɗi a wannan kasuwancinka ko kuma a wannan sana'ar ɗinka, ka tabbatar ka bude mai specific account, musamman kamar Opay ko Moniepoint ko Palmpay. Ka tabbatar ka bude mai wannan account guda ɗaya, ka ajiye shi a gefe dam. Sannan ka sake bude wani account ko Access ko First Bank ko dai kowace bank ɗaya, normal bank ka sake bude. Sannan ka sake bude wani wallet shi ma, ko Kuda ko Moniepoint ko ma menene, ka tabbatar kana da account guda uku. Account na farko, abin da za ka yi shi ne, a duk lokacin da ka samu ciniki, ko in ce a duk lokacin da ka samu riba, wannan riba completely za ka sa a dayan wannan account. Sannan abu na biyu shi ne, a duk lokacin da ka sa kuɗi a wannan ɗayan account, sai ka raba kashi uku. Wannan kuɗin da ka samu riban kenan, sai ka ɗauki ɗayan ka saka shi a ɗayan, sannan ɗayan ma ka saka shi ɗayan account. Ka ga anan ka raba kuɗin ka kashi uku. So waɗannan kuɗaɗe da ka raba su kashi uku, na farko ya kasance saving ne, na biyu ya kasance duk wani bukatu idan ta taso da shi za ka iya amfani da shi ba tare da ka taɓa kuɗin da ka ajiye shi a ɗayan account ba. Sannan ɗayan account shi kuma za ka iya wato ajiye shi kamar unexpected, wani abu idan ya taso, ko kuma idan jarinka ya ɗan rawa, za ka iya ɗauka ka sa shi. Komai karancin riban da ka samu ka raba shi, wannan zai taimaka maka. Kada ka ce ka samu 1000 riba, wannan kaɗan ne, bari ka kashe shi ko kuma bari ka sa shi a ɗayan account completely. Kada ka yi haka. Komai karancin jarin da ka samu ka rarraba su, sannan kuma sai ka sa ɗayan account ya kasance account naka guda uku. Ɗaya saving, ɗaya kuma bukatu na yau da kullum, ɗaya kuma unexpected, wani abu idan ya taso maka za ka iya amfani da shi. Tabbas idan kana yin wannan a cikin sana'arka ko kuma kasuwancinka, tabbas zai taimake ka. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka tabbatar ka yi following ɗina, ka yi liking ɗina domin wasu masu amfana. Ni ne naku Coach Abubakar, sai mun haɗu a bidiyo ɗinmu na gaba.